ka ba dan yaro ba, ko shi da ya so ka ne ka bai tasiri ba, dan ko a madobi an yi bai ji da kyawu ba, ya da nazar ko a kan ka bai yo kamu ba. Allah shi ne yake tsare ka da yan gaba, dan du da tirmi masha da ka ban amba, mu je gaba duk wanda ya gaza bai saba ba.